Ina ma abota kallon fina-finan na fassara sabon fim ɗin na wannan sati wato mai suna na Mamaji a ƙarar su shagon na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Insha Allah za ka samu wannan fim available a gurin mu a kuma farashi mai sauƙi. Gaskiya wannan fim ɗin yayi kyau domin fim ne da zai baka nishaɗi sosai da sosai. Domin Sultan ya zo na ya muku fassara mai inganci har da mai laƙabi da shagalin azumi. Gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim ɗin. Fim ɗin yayi kyau sosai. Kawai abin da zaka in kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Insha Allah za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim yayi kyau gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim domin wannan fim ɗin matuƙa kyau yayi shi sosai da sosai. Zai baku nishaɗi sosai da sosai. In dai kana buƙata kawai abin da zaka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Insha Allah za ka same shi a gurin mu. Shine sannan muna da fina-finai kala daban-daban. In dai fassara ne insha Allah za ka same shi a gurin mu. Sannan in dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon fim zai iso gare ku sannan ya saka sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun ji ku.